وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظلوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أيها السادة الكرام الأعزاء السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات لحد شاهد وتنزلكينا إجرانا دبوتا تقريب حدود أربعين دبيرنا لنا لحد يا دموكما شاترا غواتم بيار شكراتا دبوتيو داشرين دهودكم wato 2023 ko 2024 to adna boko ne boko bance ba ma kuntu da illa ma amartani bi rabbi bance ba da su sakatare muna cikin sunatul larabi a ayat dan da mullan ya karanta na 171 an kwa musulmi maza da mata yan kwa muminai maza da mata akula ana kira da jirgin nan yayi faki ana kira jirgin kuma bai cika domin ko kun cika jirgin kun cika sai an sake laduba a jihun a gani babu kwaya wanda ko kake sai ruwa babu koken a cikin a jihun ku kafin jirgin ya tashi jirgin kuma yana nan ya zo ya faki a bakin tekun duniya yana zaune ran nan ma da aka ma wasu shakiyai gargadi ɗayan Isra'ila sun yi karɓa an yi su karɓi injil da attaura sun yi karɓa ran nan sai Allah ya nuna bawarsa duk wani mu'jiza da Allah ke nunawa yana nunawa ne don a yarda da shi kaga lokacin Musa mutanen da suka bi Musa musulmai da Fir'auna kai masa hari sun ga aya an buga sanda tekun ya bude wannan shine mu'jiza na Allah babu wani shehi a duniya da yake da wannan ƙarya ne bai da shi wannan buwaya ce na Allah kamar annabi Muhammadu da aka ce wa mara maita izira maita walakin Allah rama aka ce jibar da kai da kibiya ko da mashi ba kai ka jefa ya isa wurin ba mu muka isar da shi wannan mu'jiza ne na Allah to sai maluma suka ce akwai mu'jiza akwai karama to shi mu'jiza Allah shi ke kayansa yaya yake lokacin da annabi Yunus aka jefa shi a ruwa in ba buwayar Allah ba Yunus ba zai zo gashi ba to ina na karama na waliyai ina gaya maka na Allah mu'jizar Allah an jefa annabi Ibrahim a wuta in ba Allah ba billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu bin da Ibrahim wannan shine mu'jiza na Allah mu'jiza na Qur'ani wuta ta cinye gidan ubanka kaf amma Qur'ani Allah ya daga shi wannan shine mu'jiza daga Allah to ina na shehu a saura ina na shehu ina na wani wali dan adam bai da wani abu da zai iya daga kai duniyar da kai sai dai Allah ina gwada maka Allah ne ka koma gurin Allah kawai ka tsaya gurin Allah shi kadai ga mu'jiza an jefa annabi Yusuf a rijiya kai ka san wanda ya shiga rijiya kurungum amma Allah ya turo wasu makiyansa suka dauko shi da sun san inda ake sai da jini da sai su kai wurin a yanka shi sai suka kai inda ake bautar da bayi aka karbe shi ashe babban mutum ne aka saya kuma duk duniya suka ji shi waɗanda suka sa ton ba a ji sunansu ba
wanda ya saya din ma iya kawai an ce Aziz ba kira sunan sa ba don a nuna maka mu'jiza na Allah Qur'ani ke bakin wannan duk wani littafi da kaje muke ce maka ba alqur'ani ba bai da qualities ba a san shi ba ba aiko shi ba bai da wata mu'jiza bai da wata karama magana koi karama kaza ne wannan babu bari mu gwada maka wani karama da aka ce ya faru an ce zamanin sayyidina Umar na karanta ne ba na ji bane kaman ubanka na karanta ne ba daya ba ba biyu ba an ce an tafi yaki ya tura Khalid bin Walid yaki wanda duka ka tambaye shi alqur'ani tafi tarihin yaki ba alqur'ani ba da aka tafi yaki Khalid bin Walid yana ci gaba da yaki ashe arna sun zagayo ta bayan sa za su gama da shi shi kuma sayyidina Umar yana Madina sai ya ga anna amma shi yana Madina yana rubuce fa daga tumar barakatun wasaban ne wannan duk dan jami'an duniya da mai karanta wannan ba a ce mishi malam eh karama ke sai ya kira sunan Khalid yana kira yana hazari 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 sayyidina Umar Khalid na filin daga sai juriyar sayyidina Umar sai juya da baya kawai ya ga Allah wannan shine karama amma akwai shi alqur'ani ya ga Allah ne ba da bayani karama shehu dan hodiyo shi ma yana da karama aka ce duk daren Allah zai tashi daga Sokoto ya je Niger su hadu da babban malami su yi ta hirar duniya da lahira karama ce amma ka gan shi alqur'ani duk tarihin da kaji malam ya faɗa ka duba suran in ba suran ba ayar to hira ce kawai irin da mai fasa gada da daddare dan kwamu mu ne mu dage kan qur'ani abinda ba alqur'ani ba ƙarya ce ba ƙaƙirin don bai san gaibu ba bai san gaibu to ga wasu nan sun yi alƙur'ani sun yi injil at-taura sai ya ce mu annabi muhammadu an yi baka wa is an yi wani lokaci kawai sai ce na ta kana sai muka ciro aljabala dutse kamar dutsen da ke Abuja mai katon gidan mutum nan Allah ya ce irinsa ne shi yasa mai kira da ya zo sai ce wajen ta kana jabala in ka ce da izi sai ka ce na ta kana jabala muka ciro dutsen in ji Allah bauƙahun muka ɗauki dutsen aka sa a kan sulaja dutsen nan na zuba a ɗauko shi gaba gida a ce mutanen su da ja ko ƙur'ani zalla ko ku ci ciki haka Allah yi waye ba mu labari waye faɗa sai ya yi tashbihi ya ce ka annahu ka ce dutsen a kan mutanen bani isra'ila da suka ƙi attaura zullatun ka ce inuwan hadari ya yi duba ƙirƙirin a kansu wazannu sun sakarkance ba zato ba shehu bayani wazannu sun sakarkance sun yi yaqini annahu shi dutsen waƙe hundun zai fada a kansu zato ne a yaqini sun tabbatar ba dutse nan Allah ya ciro wa zai baka irin wannan labari a sai Allah na kwarai kwa ya ce ku zo ma atainakum ku yi amfani da attaura ko muna da ake kin qur'ani Allah ya dago dutse ya sa tun akan Abuja har zuwa Kaduna a ce ku zama qur'ani zalla izada ta ci kwata ran nan bane da zai ba dariqa ba ko dankar ba ƙarya bace yace khuzu ma atina ma'ana i'malu ma atina dukuwa ku yi aiki da abinda muka baku kuma da kuwa ya haya khudul kitaba da ƙarfi kar kai wasa da shi da mutum ya taba qur'ani ya taba rayuwarka ka tsaya kan qur'ani ka rike alqur'ani idan matarka ta ce ba ta so ba ki ku rabu ba ta ma ka ba matan annabi dudu ne a da ina ruwan ka dai ta je ta harkar ta ka dai tabbatar mata kina aikin coci duk littafin da kai kar aiki da shi na addini ba qur'ani ba kana coci coci kake coci wadkuru ma fi mutuna abin da ke cikin at-taura ku ambaci abin da ke cikin al-qur'ani ku yi tunani
Wadkuru ma bi ku ambaci abin da ke cikin At-Taura. Wadkuru ma bi ku ambaci abin da ke cikin Qur'ani. La'allakum ana kauna malai Ibrahim idan kuka yi aiki da Al-Qur'ani kuka tsaya Qur'ani zalla ba ku gauraya ba. Tattakuna za ku tsare dokokin Allah in kun tuna haka din ba. وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلِي نعم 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 natta anal jama'a sai sake cewa wa is ya rasulullahi katuna an yi lokacin da baka annabi muhammadu akhadha rabbuka allanka ya riki alkawli akhadha rabbuka allanka ya riki alkawli min bani adama daga ɗan adamu a ɗan adamu adam min zuhurihim suna bayan su na tsatson annabi adamu kowa daga tsatson annabi adamu ne tun kana kormozom ba ma 24 ba ko 21 ne na kormozom zuriyatahu ya'ansu ya'an adamu tun suna bayan adamu wa ashhadahum Allah ya sanar da su ada an fusi da sakawunan su yace to yanzu kuma kan kuka zo duniya kaduna a ya isa gaito ya isa haka ana karatuwa saurari maganar Allah idan kuka zo duniya Buhari da Muslim za ku yi Allah za ku bautatawa tijaniya za ku yi ko ahli sunna wa ashhadahumullah Allah ya shedar musu Allah yana sanar da su cewa ala anfusin bisa kawunan ku alastu birabbikum ba ni ne abin bautan ku ba kalitun mutun na kormozon yana tsatsau ɗan adamu cancin daga adamu Allah ya yi magana da shi Allah ya yi magana da mu alastu birabbikum ba ni ne abin bautan ku ba duk tsatsau duk tsatsau wannan duriyar kado suka ce bala kai ne abin bautan mu bayan ma da suka ce bala sai muka ce shahidina mun shaida tabbas ba abin bauta ranar kiyama sai kai tun ba baka zo ba dalilin da aka haka an ta kullu dun kada ran kiyama ku daura cewa yawmal kiyamati ranar da za a tsaya a binciki garin rogonka ku ce inna mu ai kunna mun kasance musu dabai an haza game da tsayon wannan ranar da kai ma kanka gafiri ne ba mu san ka ba a sai tun kana tun kwakwazon tsatso na adamu falalu da taurin kanka da kakanka doron zo an tabbatar da kai cewa ka yarda ba abin bauta da gaskiya sai an to bayan ma an yi kiyaye kuma sai ka turo malamai annabawa suka zo kuma suka buga ta wake magana cikin haka wai wannan akwai wani aje da ke magana kai ta shauru stupid kana wasu hudu kalu bala shahidina mun tabbatar an ta kullu din kada ku ce yawmal qiyamah ranar tashin qiyama inna muku na mun kasance an haza gabarin haduwan wannan rana gabilina an gama ko ba gama ba in ka zama an ne ba ka san da ba da ma za ka je wuta in ka ce babu aikin ka munafiki ka je wuta in ka ce aikin ka ƙarya ka je wuta in ka ce kai gaskiya za ka rike aljannan haɗa auta qalu innama asharaka aba وكنا ذريه من
ba'dikum nayi dai dai aban to gode kuna bima fa'alal mubtilun karadan wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Abin da yasa ya riki wannan a hannu da hadiya da hadiya a gane yana da karfi kullun na maimaita maka in ka kanka a Bakano zabin sa ne, ka kanka a Bazazzaki zabin sa ne, a Basankwace zabin, ka kanka a Dikura zabin ka ne, zabin shi ne ga dama shi ya ga dama ya haka duk inda ka kanka ka kanka kai ba dogo ba ba gajere ba ga tumbi haka ya ga dama ba inda za ka yi ka zama dogo sai dai a ganka kamar dan tumbudu haka kada dama sa ne. Wanda yafi wani, wanda yafi wani tsoron Allah. Auta kunu ko dun kada ku daura cewa inna ma asarka abauna iyayenmu ne suka yi zala. Inna ma asarka abauna iyayenmu ne suka yi malikiya. Min qablu kafin nan wa kunna mun kasance zuriyatan ƴaƴa ne tsotso ne min badin a bayan su. Aha. Ai an kama hanzari tun kana tsotso ayatin lahi. Din zaka ga Allah ka ga Allah din zaka bari ka bari. Allah ya ce afatuhulikuna zaka kashe mu ka sa mu a wuta bima fa'alal mubtiluna game da aikin da mabarnata suka aikata. Babu kowa sai ya dauki nauyin kayan da ya dogara ma kansa. Wa kazalika haka ne Allah ya ce nufassilul ayati muna fassarawa muna rarrabe ayoyi daki-daki wala Allahum wataƙila masu son Allah ya rajiuna ila Allah za su koma zuwa gurin Allah. In dai ba alqur'ani ne addinin ka baka da alaka da Allah gurin bauta. Wa talu alaykum naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba wa shaytanu fakana min al-ghawi. Ya rasulallahi wa talu kai tilawa ai Qur'ani ai tilawa shi sallar Qur'ani nan Allah na san shi. In zaka yi sallar Qur'ani zaka karanta da daddaren kuma ko da ranan zaka yi Qur'anin da yake so ya karanta. Ai kaga da aka gama gare shi gabaki daya ba an cewa umirtu an akuna min al-muslimina wa an akalu al-Qur'an ba ka da wani abu addini ba da karatun Qur'ani gaskiya ne karatun Qur'ani ban akalu al-Qur'an shi annabi Muhammadu an kumurce shi zama musulmi ya kuma tsamo yana mai karanta alqur'ani. Amma kai malami ka ai saboda taurin kanka wai kana karanta dalailu dalailu ma malami ka da kake karantawa da baro uwa uba Allah kai ya ce watalu karanta bayyana alaihim akan al'ummanka naba'a labarin wancan mutum ba kiran suna shashashan nan naka da ya koma gefe allazi wanda atainahu ayatina mun bashi alqur'ani amma bai da kan gado gashi mun bashi qur'ani amma ba kan gado wata alai naba labarin allazi wanda atainahu mun bashi tabbas ya san alqur'ani ayatina ya sani amma sai ya saban maciji ai ka san saban maciji ko ya kwa sai fice ya bar sabar ya din ga ganta da ni ai ba ganta ba ani ba hoshe ba zan ma ganta ban Allah yadda fan salaha min ha sai ya fice ga aya lokacin da shi malam mahaddaci da masani ya zai aikin banna to ai ya aje aya yadda maciji ta bar sabar haka shi ma ya bar ayan ya tafi wata harka ta Qur'ani da ya misali fan salaha min ha ya fice ya bar aya fa atba'ahu ash-shaytan shaytan sai ce wa welcome marhaban ahadan wa sahlan eh sai shaytan kuma sai ya bi shi to shi wannan masanin allazi fa kana sai ya kasance min al-gawina ya kawo su cikin halakaku shi kadai yayi aikin wa allazi lil insani to yanzu tunda ya fada barna to ga yan uwansa min al-gawina halakaku ba ka san Qur'ani ba ka haddace aikin kana yi ta bakin malami ka ilu ga karanta ka san fassara to ka dauki lamba daya aiki lamba daya kenan aiki baka da aiki sai ne gubi to aiki dan mutane Allah ya hada ka da talauci ku ta fada
Allah ka hada irin wannan da talauci in yayi gabas babu yamma babu yazo gidan mutuwa ce an gaba cinye shinkafa walau shi walau sa'ina larafa'ana hu biqa walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawi فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليك يلحظ تتركه يلحظ ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون أيهدتي ما يربوتا ما شيك فانسر وما أبنتش فانسر القرآن ina ga marubuta a saya 300,500 aka ka koya riya ga hannu ga shi na fassara wa ya san fassara ya zo mai gadi mugun mai gadi kuwa wallahi shi bane shi ne shedan ko shedan ya bi shi ne malami shedan ya bi shi ai ya ke shedan mana ba shi yake da ilimi ba ai shi ne oga walau shi ina da mun ga dama larafa ana huda kaga warafa ana naka zikiraka ya faɗi Allahu allazina amanu ukta gila madaraja kaga walau shi ina da mun so larafa ana huda mun daga darajar biyo da ayyukan kai walakinnahu sai dai shi ga sani ga rashin aiki da sani akhlada Allahu sai Allah ya damfafar da kansa ilal aral ya koma kasa ya zama kaskancece ga sani amma ya koma kaskancece wattaba'a ya bi wa mun sarrasa din san dai bacin dai Allah zai bada misalin sa Allah ba a buga mishi misali zai buga misali masanin qur'ani in an ce masani masanin qur'ani ka rubuta wannan takardun jama'i na banza Allah ba ilimi bane ba addini da su wa mathaluhu masalun wanda yasan qur'ani yake aiki da alqur'ani kama salil kalbi an kwatanta shi da kare an kwatanta shi da jaki an kwatanta shi da jaki an kwatanta shi da kare kai Allah da karfi yake in tahmil alai idan ka daura zaka buji kare zai rufa a guje yar har za ka ga yana lallagi lallalla aw ta tarku kuma ka bar shi yana zaune shi kadai ba ka raba shi da kullun aika kake haka shi ma malamin da bai san gaskiya ya boye ga an zo da ba bin da ba sani ba kaga kamar ta da hankali anan kuma ina cikin tashin hankali ya gane bai da motsi yayin motsi kan ba dama wani malami da aka yi wasan kasar din na da mala alasan malamin mala alasan ne a wurinsa mala alasan ya yi fassara a gombe sai ce Allah ya taimake shi mala alasan bai san fassarar qur'ani ba sai a gabansa mutumin rano garin kudu ya san fassarar qur'ani sai ce Allah ya taimake yaya malam usman dan gungun ce lafiya mu ba dama mu yi magana ba dama mu motsa mu yi magana saboda akwai mari na shegiyar ranar da malami ya yadda jahili na juya shi to ya yi shiga mari jahilin ne zai juya ka shehu mai yaji kufe gere to da zai koki karatu na kufe gere juya ne a ruban ka ya kada wallahi gari ya kai a ina to yana tsoro gidan nasu ne komi nasu ya ce ma da alasan kudi Allah ya taimake a zaune suka kulle daki ya ji karatu ya ji karatu mala lasan na jakna fasarawa ya ji karatu ya ji karatu ya ce ka gaida ma dauki kasar din ka tafi da shi ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba in ka ga maka wannan ne ka dubi kyautar da Allah ya maka baka tsoron kowa sai Allah mai shinkafa baka tsoron kowa sai Allah ka fito ana nuna gidan ka gaji can in an zo kusa kai laifin barka ne ina wani ina duka bai sai ce ka da kato ba domin kada kato ubansa ne kada kato uwarsa kada kato kadin ubansa kada kato duk a kai ne na maza in dai magana ne ba na Allah ba to ai mai kashi ne yayi magana mai fizari ne yayi
mai barbara ne yayi to yanzu laka bar laka kana barbara ka bi litafi mai barbara fadda ila illallah kana barbara dan ladi ka zai ka dauki litafi malan dan ladi mai barbara kadinnaje ka da makashi hawa kadinnaje ya zaka haka ai baka waye ba baka da waye ai malami ne suka fada malami auren Allah duk mai sallah malami innama yakhsha Allah min ibadihi dole ka dawo cikin wannan al-ulama in baka zama al-ulama zaka zama juhala walau shi'ina la rafa'ana biha da mun daga dake shi shi walakinahu akhlada mun mai da shi kasa ila larab wattaba hawahu ya dusan ransa masaluhu kwatan kwacin shi kama talil kalbi kama kare ne in tahmil alayhi yarhad kullun na baku misalin malaman irin naje na Allah malan naje na zariyan nan abokin uban Abubakar gumin tare su kai karatu ne da Abubakar gumin tashi yake je wurin malamin naje na zariyan gaishe shi sai wani malami daga can kauyen wajen Zamfara wajen Mamaru yazo ya samu sarki wannan na zariyan sarki zaban sarki Zato Aminu yanzu ya gaishe shi ya ce wata kila kuma ba za mu haɗu ba na zo mu yi bankwana don yanzu kana 80 ne ma ina 80 ba abin da ya rage sai sarkin Zato Aminu ya ce an ce an yi bakon malam sai ya aiko wajen malam na giya a gaya masa bakon malamin na yi ana son gari ne sai malam na giya ce sarkin Zato ne ya ce ina son gari ne ce kai kana zuwa wurin su ne kai kana zuwa wurin su sai ya ce ni ban zuwa wurin su ya ce kace kana zuwa wurin su ka rabu da Allah ke ya ce kace ba wurin sa na zo ba na zo wajen dan uwana ne almaji ne ni ban zuwa wurin wani sarki amma to gari da an ce sarki na kiran sa har sai riga aro zai yi Ali me to yanzu ka tabi kiman ma ba kai kai au ta turu ko huya ko kabar ki ma yana cikin tashi an zalika kaga zalika ma da shadda yayi saboda ya bi wannan sa'u shi yasa aka samu wannan zalikan shadda ba ko wace zalika take daukar shadda ba ko me aka ce gali ko wani zalika zakin yana da shadda ko wanne aha ba ku da shi to in kaga wannan to sakun ya bi bayan shi yasa aka baka karfi don wannan sakun ya shiga cikin wannan zalika wancan mafalul qaumil ladzina kadzabu katam kwacin mutanen da suka karyata ayoyin mu kenan fa asusul qasada bi tarihin mun ka gani na qur'ani fa asus karanta labarin mun ka gani kaga yadda muke ba da labari la'allahu wataqila yatafakkaruna za su yi tunani ah naga madan wani kullun bujujun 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 shine na ga madan wani bai da kwanciyar hankali shine Allah shi biya shine ka bi tarihin ka gani yana karatun Qur'ani bai da nutsuwa akwai hanyar da ya kama mai Qur'ani yana da nutsuwa yana cikin kwanciyar hankali mai Qur'ani ba zai zama waga waga ba bai zama haka ba su babu shi ba Qur'ani bane ko dai yana tallan al-Qur'ani din yayi cikin kansa na barka lafiya mudibbu sa'a matalan alqawmal ladina kattabu bi ayatina wa anqatuhum kanu yajlimun muje gaba mananawa ay yahdallahu fa huwa al-mutadin muje mai yahdallahu fa huwa al-mutadi wa mai yayi muni masalil qaumul ladina kazzabu bi ayatina misali tankan da aka gwada wanda ya bar ya karyata ayoyinmu yana kama da kare da jati wannan abin yayi muni alladina kazzabu bi ayatina wanda suka karyata ayoyinmu wa anfusahum da kawunansu kanu sun kasance zulmuna sun cuci kansu domin kiyama ta yi wuta za a kai su
mai yahdillahu wanda Allah ya bashi shiriya ya dawo Qur'ani ya tsaya da gaske fa huwa al-muhtadi shi al-shiriyyi Allah ya bar mu ciki fa man yudlil wanda Allah bai marrabo ba ya bace an badda shi fa ulaika wa'ancan kuma khasiruna su'ata ba ko Allah ya mana tsari da su wa laqad dara'na litaghanna qadiran min al-jinni wal-ins lahum talaban la yabghuna biqa wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ula'ika kal-an'am bal hum adhal Muminai maza da mata musaurana Shi Qur'ani ba zancen annabawa bane Qur'ani maganan Allah In Allah ya faɗa ba zai koma da baya ba Yace wala kallallai zara'ana mun shuka zara'ana mun halitta zara'ana mun shuka li jahannama mun yi wani shuka na noma a jahannama kasiran min aljinni aljannu za su yawa auta wal insi da mutane a saurara ka shi yake magana ni ina faɗan magana ne ya kawo lanjaye da kafun da dalu ya kawo fi limali basket wala kad lalle zara'ana mun shuka zara'ana mun halitta li jahannama ka wata jahannama kasiran minal jinni wal insi aljannu dayawa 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 da mutane yan mutane Lahum tare da su kulubun suna da zuciya rai da za su zauna su tuna to ina za a koma kakanka dai shehu mai yaki yayi kudi a kare yayi gidaje a kan yayi gidaje a Kaduna sai dai kana ganin hotonsa aka ce a ya shahara lokacin a ya mutu tun zamanin mulkin gawa yanzu mai maka magana ubanka ne yana ce maka shine Isa dan Shehu Mai Yadi to sai ka tambaya ya aka yi Shehu Mai Yadi ba shi nan yau ina ya tafi sai a je bayan gari sai a ce ya samu kabarin Shehu Mai Yadi don an shuka lalle ce kaga daidai wajen lalle na yi to daidai wurin da wata sheke tsohuwa ta zo ta tsala lalle amma nan kabarin sai ke mashahurin nan da aka faɗa wai yau an shuka lalle a kansa to ba su da tunani sai ce suna da zuci amma la yaqahuna ba su iya fahimtar biya wasu abubuwa ba su ma binciken alqur'ani an ce aljanna guda takwas ne ai wuta guda bakwai ne ai kaza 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 ai shikenan yaya wutar take yaya aljannan take shin wutan an yi ta yanzu a koko ba a yi ta ba to ita aljanna an sa mutane ko koko ba a haka ba kai yin aljanna aiki to yanzu wannan maganganun da ake faɗi shin akwai wani inda za mu duba mu gani ba kwanan nan wata mata ta musulunta ba baturiya sai aka yi ta kafa ta Buhari da musulunta ce ita fakara da minta surutu Qur'ani ta gani ta gani a banta Qur'ani ya ce ta sai ta fara musu da surutu قال ابراهيم بلو قال دنغونغو قال مادام غونون غورا قال عاد الله قال ميكائيل قال ها قال سيدو كود تولال دا نيكي داتي دو الله يشهد ان القران تا مسلمين تا كو انا تا توراوا اي دا قراني تو يانزو تو رايوان نو من عربا من رايوان النبي نوح بيو ابا مو دايا مي تا فايتا قران با زامو غاري فايتا با تو كاين باكا قاري وانا ابو بكما اجا دوكو ماكا وانا ابو تان sinan nan abu azo a haka maka mai kyau lan ka huna ba ta fahimta ta wadannan a ayyunum suna da basira ba ido wannan kada ba ido na zuciya na basira lafi runa da ba sa ganin qur'ani da ita
walahum azanu suna da kunduwa da zasu saurara amma dai su bakuna biya yanzu musulmai nawa ne a idi in sun taru waɗanda ba su jin Qur'ani ka dawo kanka kai ba gardi ne irin su Muhammadu ya shinkafa da wannan ba su musu ba ba kamar su Halilu ba da inda kake can a ciyawarka rabanka da ka saurari alqur'ani ta manta sai da ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ka annabi annabin ne zai Allah ya faɗa annabi ya faɗa haba da jalal da sallallahu annabi ya faɗa Allah ya faɗa annabi ya faɗa to annabi ya taki a dan sako kenan ya zama abokin Allah ka gali ta ne ba iyaka an tara daban-daban wallahi yahuda su kaga wani malamin mu muna zamanin Buhari muna liga a babin nan a misal sai wani dan dariƙa ya tambaye shi ga ta malam yanzu wannan dai tabi mutum ɗaya ya ce kai an ce maka irin ku ne masu bacci sai muka fita dan dariƙa ne ba zan faɗa masu bacci sai ce malam Usman na ce mun ya ce abin nan akwai abin tunani nake a ya za a yi banda da ya 20 ya ce ka zama wani babban ƙarya na ce a ya ce ina cikin da ƙaƙi kuɗa haɓa na ce kai ya ce wai annabi ne ke tafiya a aljanna to yaushe aka yi aljanna har annabi ya shiga ciki na ce ka ji babban makara ka ji wata babban na ce amma wannan kana da fahimta na kwanta ina ce shi na ce ka dai gane inda kake cikin ma ɓata ne wai annabi ya shiga aljanna ya ga ana ma wani gini ana ma shehu mai yadi gini a ciki ina zuwa kusa da wurin sai aka daina gini aka ci sai mala'ika da ba suna yawo da dangare jibrilu na kan daina gini ce wani ne a duniya yana ta zikiri to yanzu ya daina zikiri shine ginin blok din zikirin da simintin dama shine zikiri to kai ka san inda aka fuskanta dan fara ce zikiri shine qur'an yace ulaika wa'ancan da suka ki sauraron alqur'ani kal an'ami kamar najjani kamar raguma ne kamar awaki ne bal Allah ja'a hum su wa'annan da basu ci alqur'ani ba a ballu sun bi atabiye da tumakai ulaika wa'ancan maqiya alqur'ani nan humul ghafiluna sunna rabbika nan ولله الأسماء والحسنى فادعوه بها أصورة نعم كاجي أبن دمالا يكرن تانري كشي سيا سيا كاو سنة الله دلن جايمي كسرا ولله الأسماء والحسنى sunayen Allah masu kyan nan mallakan Allah ne Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari' Al-Musawwir Al-Aziz Al-Hakim mallakan Allah ne sunayen Allah ne sai ya ce fadahu ku kira shi bi hada wannan sunaye da ka wuce wannan sunaye ka shiga boka sunayen nan kadai shi za a kira to ka lura in kace yayi maka dun annabi ba yayi maka dun uwayen annabi yayi uwayen ko yayi maka dun ƴaƴan annabi ana fata manya-manya to kuma ina ka komo ƙasa nan suga ta riba kota ka zamo musulmi kar ka zamo kafiri yanzu sunayen nan duk bai ishe ka ba shi sunansa kwara ɗaya shine Allahu amma sai ajabtin don ko kana ganin Allahu bai ishe ka to ɗauki ajabtin shine ya ce huwa Allahu ahadu ahadun daban wahidun daban in ka zo kirga ba za ka ce ahadun ba in ka zo kirga sai ka ce wahidun amma ahadun ba zai tagu ba ahadun ne bai taguwa qul huwallahu bai ce wahidun ba sai ce qul huwallahu ahadun ba zai tagu ba ahadun shi kadai ne to wannan suna yi dubbe ishe ka ba walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha ku kira Allah da shi wannan sunaye
وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَذَرُوا الَّذِينَ كَفَرُوا مُتَعَنَّنَ دَ سُكَ زُوْكَيْتَرًا قَسَى يُلْحِدُونَ سُكِي كَرْكَتِي وَسُنَا كَرْكَتَرْ دَ مُتَعَنِي يُلْحِدُونَ سُنَا كَرْكَتَرْ دَ مُتَعَنِي فِي أَسْمَائِهِ سُكِي أَيْ وَنَا مَا سُنَا أَلَّهِ وَنَا مَا سُنَا أَلَّهِ وَنَا مَا سُنَا أَلَّهِ وَنَا آهُ أَيْ سُنَا أَلَّهِ شِي أَلَّهِ دَ آهُ أَكَ سَامُ سُنَا شِي قُلَا لَوَا إِنَّا الله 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 يا الله وذر الذين وذر الذين بروا عند يلحدون سكي الحاد ده متاني سكي كافر ده متاني سكي جوي ده متاني اسرا ما سو سنن الله سو يجزون ده سنو ذا اسراك كما ما كانوا ابن نسف كسنجي يعملون سكي ايكتاو هذا ربنا غجي من ادعوا كاجي يا شيخ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قولنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلق الميعاد ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات تأويهم فيها سبحان صلاهم وتحيتهم فيها سلام وآخر تأويهم أن الحمد لله رب العالمين.